Labari na 56. Rama cuta ga macuci. An yi wani alƙali a garin Kufa mai tsananin kaifin basira da hankali, ana ce da shi Ibn Abi Laila. Wata rana wasu mata suka je wurinsa suna koke akan sha'aninsu, sai ya ce masu wace ce za ta fara magana a cikinku. Sai ɗayarsu ta ce da ɗaya, ki fara gabatar da ƙararki. Ta ce, Allah ya taimaki alƙali, mahaifina ne ya rasu, wannan kuma ƙanwarsa ce, kuma ita ce ta yi rainona har na girma. Alƙali ya ce, to, menene tsakaninki da ita? Ta ce, wani ɗan uwana ne ya zo, ɗan baffana, ya nemi aurena, kuma ta amince ta aurar da ni gare shi. Bayan shekaru 3 da ta lura da halin kirkinsa, sai ta ƙawata masa ɗiyarta har ta bashi sha'awa, ya nuna sonta. Sannan ta nemi ya aure ta, bisa sharaɗin ya sanya al'amarina a hannunta. A ranar da zai tare da ɗiyarta, sai ta ce mini, kawai ki fara idda, domin na sake ki bisa izinin mijinki. Allah ya taimaki alƙali. Ana cikin haka ina zaune a gidanta, sai mijinta ya dawo daga tafiya, sai na yi mashi ado mai tada hankali, har ya yi sha'awata. Sai na ce masa, idan kana so zan aure ka, amma da sharaɗi ka sanya al'amarin gwaggota a hannuna. Nan take ya amince, ni kuma ban ɓata lokaci ba, na kira ta na ce, sai ki fara idda, domin na sake ki bisa izinin mijinki, kuma na aure shi. Alƙali ya ce, to shi kenan kin rama. Ta ce, Allah ya taimaki alƙali, yanzu mai gidan nan nawa ya mutu, kuma gwaggota tana neman in bata gadonsa. Alƙali ya ce, ta ina kuma za ta gade shi? Ta ce, abin da ya faru shine, bayan da mijina ya cika, kuma na gama idda, sai gwaggota ta zo da surukinta wanda yake tsohon mijina ne. Ta ce, ya yi mana hukunci akan sha'anin gadon da tsohon mijinta ya bari. Da ya zo muka haɗa ido da shi, sai tsohuwar soyayyar mu ta motsa, muka tuna baya. Sai ya ƙyalla idonsa, ya nuna min buƙatarsa. Sai na keɓe da shi na ce masa, zan sake aurenka da sharaɗin ka sanya igiyar auren matarka a hannuna. Ya kuma amince, don haka na sake ta. Alƙali ya saki baki yana jin wannan ikon Allah. A nan ne fa sai ɗayar matar, wadda take gwaggwanta, ta kada baki ta ce, Allah ya taimaki alƙali, yanzu ka ji labarin abin da yake tafe da mu. Wannan shegiyar ɗiyar ta tsinke igiyar aurena da na ɗiyata, sannan kuma ita za ta ci gadon mijina. Alƙali ya bushe da dariya ya ce, to yaya aka iya ne? Wanda ya haƙa ramin mugunta, idan ya faɗa a ciki, wa zai zarga? Darussa. Idan za ka gina ramin mugunta, gina shi gajere. Idan baka da kunya, sai ka yi abin da ka ga dama. Idan dattijo bai ji kunyar hawan jaki ba, jaki ba ya ji kunyan kayar da shi ba. Tara da kaidin mata.